Ashe ogan ne tafi. Allah bai barka da warhaka. Baƙi kika yi a gidan haka ban sani ba? Baka gane su bane wani? Na gane su mana. Wannan ba shi wani gurin kunna? Exactly sir. Ai wannan da kake gani duk campus ɗinmu ba wanda bai san shi ba. Wannan semester ma muke roƙon Allah ya sa ya fito da first class. Kaga kenan za mu ci gaba da maintaining capacity mu, capability ɗinmu and dignity ɗinmu. Ko ba haka bane? A wannan gaskiya ne. Ba ni da time ne a makaranta. Shi yasa na ce musu zo gida kawai mu karasa a nan tunda dai we are all friends. To,